Barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan channel na Abba Dan Shaɗi a YouTube. A yau za mu yi tutorial kan yadda za ka creating WhatsApp sticker. Kamar yadda kuka gani yanzu abubuwa sun zo da sauƙi, ba za ka tsaya kana ta dogon typing ba. Da mutum ya maka text a group ko mai za ka masa mashi da sticker wanda saƙonka ya isa kenan. To wannan sticker ana yin shi ne kowa yana yanda ya ga dama, a wasu website ana yin shi, a wasu application ana yin shi. To yau za mu gwada muku yadda ake yin shi da application. Da farko sai ka shiga Play Store, saboda a Play Store ɗin akwai application da dama wanda suke yin sticker, amma dai wanda ya fi sauƙi kamar ka amfani da sticker maker. Idan ka duba kan screen gashi nan za ka gansu guda biyu na yi downloading, da sticker maker da WhatsApp. Idan ka yi downloading ɗin shi sai ka yi clicking sticker maker. Ka gan shi ya buɗe lafiya lau. Gashi nan kana gani an rubuta mishi sticker maker, nan kuma an rubuta create a new sticker pack. Sai ka yi click wurin create a new sticker pack ɗin nan. Gashi nan ya nuna maka ka sa sticker pack name, ka sa sticker pack auto. To yanzu misali sai ka ce sticker pack ɗin sai ka sa Abba Dan Shaɗi. Sunan channel ɗin mu kenan ko? Abba Dan Shaɗi. Ka gani a sticker pack ɗin ko? Auto ɗin ma sai ka bar shi Abba Dan Shaɗi. Idan ka yi shi haka sai ka sa create. To gashi ka ga shi bancin create sticker pack ɗin ga wani abu nan ya fito amma bai zo da foto ba, sai zai click wurin Abba Dan Shaɗi ɗin nan. To ka gan shi gashi nan ya fi san ma icon wajen guda 30, da ƙarshe an sa add to WhatsApp. Nan wannan try icon ɗin na wanda bai da lamba shine za ka sa foto kamar na auto wanda ya wannan sticker ɗin, kamar na ƙirƙiri su kenan. Idan na yi click ɗin shi sai shiga da text photo ko open gallery. Kaga na buɗe gallery na kenan ko? To yanzu gashi kana gani ga foldodi na ya buɗe. Na shiga screenshot ɗin nan ga foto nan na ɗauko. Ka gan shi kana loading ɗin foto na ɗauko ko? To wurin wannan sticker ɗin suna ba da option. Idan ka farko ya duba za ka ga rotate, za ka juya foton ne. Ka gani? Na yi clicking rotate, tana rotating foton kenan. Misali kenan, ka fahimta? Ma wai mai da foton mu daidai kenan. Kaga tana ta juya shi ko? Duk ya sa ɗin kake son ka bar shi in haka ne, in haka. Amma dai preferably ka bar shi tsaye yanda yake lafiya lau. To gashi ta baka option guda 5: select all, smart select, freehand, Q square, circle. Wannan su ne zaka yi yadda da su zaka fita yadda zaka fita sticker ɗin naka. Idan zaka yi amfani da freehand ne, inda kana ganin wannan scissors ɗin, to zaka amfani da shi ne sai ka yi dragging, inda ka san zaka amfani da mouse a computer ka. Idan zaka yi photoshop editing, ka fitar da bakin yanda kake so. Misali yanzu bari mu fara da smart select ɗin nan. In ka yi smart select zai loading. Su za su yanke maka foto daidai yanda suke son shi, yanda zai sticker preferable za ka gan shi yanke. A gani su yanke bakin fuska na. A misali na ɗauke shi na yi saving wannan. Amma bari let's do the real beginning, bari aikin ya fara. Kaga gashi nan wannan na gaya muku shine hoton auto kawai. Yanzu za mu fara sticker ɗin. Kaga ga wuri na farko, amma wani mai clicking. Shi ma sun baka option ka ɗauko foton ka ga gallery. Idan ka duba wannan fara ta screenshot ga wani bawan Allah ne yana dariya, mai gida na ne, na nemi sunan shi. Yana harkar website ne da creating application da harkar website, komai za ka yi ka neme shi kawai, master ne shi. Idan ka yi clicking foton shi, kaga ta ɗauko foton ko daga cikin memorin ka. To idan ka danna smart select, za ka ga za su yanke maka shi daidai yadda suke son shi. Choice ɗinsu ne, kowa na nasu choice, amma su na tunani wannan ne preferable. Kaga ai sun fita da ni lafiya lau ya fita ko? Amma kila kai ba shi kake so ba, sai ka sa cancel. Gashi nan try again. Kana son ka wanda freehand ne kai suke shi abun ka, sai ka bar shi freehand. Sai ka jawo hannunka akan foton bakin da kake so. A misali na aza hannuna, ka lura za ka ga ɗigo na fitowa, ɗigo green. Gashi nan yana zuwa. Ka gan shi ko? Gashi nan ina sketching ɗin abun da hannuna. Ka ce wani wanda yana koyon photo editing. Ka gani ko? To yanzu nan bakin abin da na yanke kenan, kaga na saki. Na ce da shi na dawo, kaga bakin abin da suka fito min da ne, yana ta dariyan shi, bawan Allah ba ruwan shi. To kaga na biyu kenan na freehand. In kana son ka amfani da Q square ɗin nan, shi kuma zai san ma shi ko kwana ne, kai clicking ɗin shi. Kaga shi ya koma green yanzu ko? Sai ka danna gurin. In ka ja ka gan shi ko?
za ka ga layin ya koma square ko, sai ka saki daga sun kada bakin inda ka jana. A kana son shi in circle ne, sai ka danna try again din nan, sai kai code circle. Ka gan shi ko abun green din ya koma wurin circle ko circle, to sai ka zo din ne sai kai clicking, sai kai haka. Shi yana da matsala ne wannan code circle din, gaskiya yana da matsala sosai. Ni in ma zaka bi shawara na karka amfani da shi. To da bakin nan ka fi so ka saki, ka gan shi ko shi bai ma ya ba yanzu, amma bari mu saki. Ka je ka code circle din haka, ka gan shi ya ƙi, amma dai bari mu sake shi ma dole sai ma ya yi. Ka ga baki inda muka fasuwa ko an gan shi yana matsala, na gaya ma in son samu ne ma ka fita butun shi. Bari mu koma sai mu amfani da smart select ɗin nan na farko, wanda ni a tunani na ma zai fi ma sauƙi. In dai ba akwai abin da baka son sa fasuwa, sai ka amfani da freehand. Sai wai clicking smart select. Kaga shi na loading ɗin ani ne yana zuwa. Ko ka kana dariya sai ka ce baka matsala a rayuwa. To amma ga wasu abubuwa nan biyu sun fitar a sama, add text, outline. Add text ɗin nan ne za ka sa rubutun da kake so. Ga shi na fasuwa. Kaga sai inda za ka rubuta mishi Allah shi biya oga, ko kuma bari ka rubuta godiya niki. Ka gan shi na rubuta godiya niki. To amma idan ka lura rubutun ya fito fari, background ɗin shi ya fito baki. To me yasa haka? Shi ma za mu yi magana akan shi yanzu. Ka duba sosai a wannan gefen daga hagu, ga nan kana gani sun yi shi da effect. In kai clicking, kaga rubutun shi baki ne amma background ɗin din fari ne, sai kai clicking din. Ka gani background ɗin ya cire, ta koma fara gaba ɗaya. Kai in ka sa clicking ɗinta, background ɗin ya shigo. A can sama ga jerin kaloli nan sun jera baka, ja, blue, fara, ga sunan dai kala kala din. Wanda da kake son rubutun ne fito sai ka fito. Idan ka danna ja, background din ya koma ja. Kaga background yanzu ka cire background, rubutun ya koma ja. Amma idan background na ciki, background ne zai kama canza ba rubutun ba. Ka gani background ya koma green, ya koma blue ko, background din ya koma fari, amma dole rubutun zai koma baki. Idan bai yiwa rubutun ba zai fito ba. Background din ya koma wannan, ya koma yellow, ya koma green. Idan muka taba, to idan ka cire wannan background din, rubutun zai koma green. Amma mu bashi sai mu sa rubutun mai je fari. Ka gan shi ko, kuma bari mu sa shi baki sai rubutun ya fito fari. Kaga sai in rubutun ya baka sai ka danna ga wurin select nan, ka yi tiki wurin makin nan, sai ka yi tiki. Dan ka yi tikin sai ka zo da shi, ka biyo ina ka yi dragging, ka taba, ka gan shi ka taba, sai ka yi dragging din shi, sai ka aje shi inda kake son shi. Kamar ni nan nake son shi, goda nake oga. To wannan outline din shi menene? Idan kun lura ga border nan kan hoto, inda baki inda aka yanki, to wannan border shi ne outline. Shi ma yana nan shi effect. In ka shiga ka gan shi ya fito shi ma gida biyu, ga colors, ga kuma wani mita nan. Mita din nan ta girma ne. Idan muka cika ta, ka gani, kaga border din ta ƙara girma ko? Amma har yanzu ogana yana tana da yin shi, bai damu ba. Idan muka jawo ta baya, kaga border din ta rage girma. Muna son border din ta koma baka, sai kai clicking wurin color din nan. Kaga border din ta koma baka. Amma dai ita ba za su sa ogana bar da shi ba. Kuma muna son border din ja, mun sa border din ja. Green ne muke so, mun sa. White ne, mun sa. Amma yanzu bari mu amfani da black din nan. Kaga oga yana da shi da background baki da rubutun shi lafiya lau. Sai kai clicking wajen photo na ya shiga. Yanzu nan ka kammala editing na sticker farko, sai ka sa save sticker. Ta riga ta yi saving. Ka gan shi ya fito na farkon nan. To za ka yi haka, za ka yi sticker uku. Idan ka yi sticker uku, amma bari mu yi shi kafin mu je can. Ka ƙara clicking na biyu din nan, ka yi taking photon ka from gallery. Na wurin ga inda photon Messi, a gan shi na ɗauko photon Messi, shi ma gashi nan ya wani kare kafa haka, ga su ɗan ƙwallo ga abu. Ina zan yi purification ɗin shi ne, na yi purification ɗin shi haka. To zai mishi rubutu, na rubuta mishi sai oga. A gan shi, na sa rubutun shi na ban shi haka. Na ja rubutun na kawo haka, ba wani, na canza mishi outline, na mayar da outline ɗin fari ko. Shi ma na sai da sticker ɗina. A gan shi, na uku kuma na shiga gallery. Nan cikin wurin za ka bincika wani hoto da kake so kuma
A misali bari ta shiga screenshot ɗin nan, ga wani hoto na wani Allah, shi ma mai gidana ne, mai gidan ɗan Aliyu ne shi ma. A gan shi sai ka yi smart select ɗin abin da kake so. Ka gan shi gashi yana zuwa ko ya yanke, to amma bai yi min bani saboda kaga ga autograph na fa zakat na ya fito. Ina son in wanda free sketch ɗin shi na san da free hand, kaga sai in yanke baki inda nake so. Alhaji na ga ya fito haka, sai in rubutu na in ce barka, bari in sa shi masha Allah, da dai ka gan shi ya fito gentleman haka ba wasa oga. Ka gan shi haka rubutun ya mun, na yi saving na jawo shi, kuma outline ɗin bai min ba, border ɗin bai min ba, na ɗan ƙara mata girma, na sa ta black, na fito na saving sticker ɗina. Yanzu nan muna da sticker uku, na farko, na biyu, na uku. Na ga muku wannan tray icon ɗin shine na auto, shi ba zai fito ba, sai kai danna gashi nan kana gani ga wani green button nan a ƙasa an rubuta mishi add to WhatsApp, sai kai clicking ɗin shi. Ka gan shi an rubuta would you like to add to abadan chat to WhatsApp. Abadan chat shine sunan stukan mu, sai ka sa add abadan chat has been added to WhatsApp. Stikan ta riga ta shiga, yana gaya ma ba wani ta riga ta shiga. Kaga yanzu mun kare da wannan stika, sai mu je can cikin su mu gani shi stikan ta shiga wasu in ko ba ta shiga ba. Yanzu nan za mu shiga WhatsApp ɗin mu gani shi stika ɗin da muka yi ta yi ko ba ta yi ba. Sai mu clicking a wurin WhatsApp. Kaga ga WhatsApp ɗin nan ya buɗe, ga group nan, ga chat nan, komai kana gani. Bari mu shiga ga wani group na rubuta mishi fcngroup.com, na shige shi. Kaga ga chat nan da aka yi. To kaga alamun wata stika ko ni ma na son in canza wasu stikan da na yi gani in yayi, kuma yanzu tura nan gani. Ga wurin emoji nan, kai clicking wurin emoji. To idan zaka tuna can na gaya muku akwai tray icon wanda shi zaka sa hoton auto ɗin da stikan. In ka lura nan wani star ɗin nan da haɗin nan da kofin nan, to ga wani hoto nan kana gani, shi muke sa tray icon ko. In kai clicking ɗin shi a ga stikin da muka yi guda uku. Gashi ogana yana dariya, ga Messi, ga ogana lafiya kalau. Daga misali yana son in tura wannan, sai in clicking wurin Messi. Ka gan shi gashi ya tafi. A'a ina son in tura wannan ne, ina yin magana, sai in danna wannan. Ka gan shi ma ya tafi. A'a wannan ne zan sa ina yin magana, wana jin nishaɗi in ce a'a masha Allah, kaga sai in danna wannan. Ka gan shi ma ya tafi. Saboda rashin network kaga sau da yawa, amma dai su ma sun tafi. Saboda wannan tray ɗin shi muna shi inda wannan network, saboda gudun kawo ɗani gare shi. Wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka yi stika ɗinka. Za ka yi 11 har 30 idan kana ga dama. In ma ka cika 30 ɗin kana son ka ci gaba, can ƙasa za ka yi clicking wurin create new project ɗin, sai ka ci gaba lafiya ƙalau. Wannan application na sticker maker shi ne mai sauƙi, wanda ko ba ka da wani dogon ilimi na abun nan, in dai za ka iya application kuma selecting za ka yi tutorial, za ka yi stika ɗinka lafiya ƙalau. Ku kasance da mu a wannan channel a koda yaushe, ku yi mana sharing, subscribe da like a wannan channel ɗin domin mu ci gaba, kuma ku ba mu ƙarfin gwiwa na wannan. Ku sharing ga 'yan uwanku saboda su ma su samu ilimi na wannan zaman da muke ciki, saboda ilimi zuwa ne kuma shi ne jagorar ɗan adam. Ku mana subscribing, liking da komai domin ci gaba wannan.